Gaskiya mutumi na yan bijilin sun gyara unguwan nan. Ba ka ganin gaba ɗaya yan wannan duk gaba ɗaya yan iskan layin na yanzu ba yan shaye-shaye ba komai a unguwar ta zama normal. Ka san waye sajan kuwa? To kaf unguwan nan in ka ga sajan baka gudu ba ko to sai ya balla ka a banza kuma ya balla banza wallahi. Sajan din me? Sajan kuwa. Sajan din me? Kowa ya zo wuce wallahi ba zan gudu. To wai ko zai balla ka a banza kuma ya balla banza nake gaya ma. Ko ina na je ko me na yi dole ne a bani girma. Sun ce I'm not gonna get it, sun ce I ain't gonna make it. Yanzu gashi nan ina ta girma. Zan wake mazan jiya. Kai ga sajan nan fa. Aka ce ba kwaji, ashe ma ku ƙananan yan iska ne. Haka ne fa sajan. Kawai mu wuce Allah da mu da mai ƙaran kwana. Sajan, wai ya aka yi ga wannan mutanen da muka je muka kama din nan? An mika station tuntuni yanzu haka ma suna gidan kaso za su ɗanɗana buɗe su. Gaskiya ne aiki ne kyau. Alaba sarki kai kuma me za ka ce? Sajan, wallahi ba mu taɓa yin aiki mai wahala mai haɗari irin na wannan yan iskan ba. Gaskiya ne iska ai ba su da hankali amma ko tun da mun riga mun yi maganin su yanzu ko sanya za a yi. Ku je majalisa zan shiga gida. In dai shiga gida zan zo ko ma menene za a tattauna. Ok, to shikenan. Ka huta lafiya Sajan. Alaba sarki. Wallahi Sajan yana aiki a garin nan. Wallahi Allah. Yanzu duk wannan iska nan gwannan fa ya kau. Daga yadda yake cin koren iskan garin nan fa. Ka duba fa na unguwa uku da ya shiga. Idan ya keto unguwa fa yadda ya ga maza suna gudu a dan gudu. Kai ka zo nan ba shi haɗin kai daidai gwangwaro. Wallahi tallahi ina ba shi goyon baya 100%. Kai Ba ta san da muka da yan iskan nan kuwa. ina zo ka Wajen towa station din nan. Wallahi tallahi muna hanya. Ina tunanin na da wuka jikin sai na sare su. Assalamu alaikum. Wasa. Sai oga. Girman kujera kai dai kawai ka bari wallahi tallahi. Muna shi na wannan. Je da kun gani mun kai asawa min bari wace ba fa je da daren nan ba. Wallahi gaskiya ne da kuke ganin innan ko. Wallahi wacce nake ji nake. Ai ni ba wani magana bacci ma nan kan. Ka ga yayin iskan nan ba sun ci alawashin ba sai sun ga bayan ka ba. Isa muke gadin ka. Allah ko? Allah wallahi. Gaskiya ne fa ni ba zai kira nan wallahi. amma da Allah kar kai bacci dukkan ba mu ala normal ne Allah ai normal ne ni ma Wai ni sajan zai raka? Wani sajan zai kai gidan kaso? To wallahi na rantse da sarkin mulkin Allah. Ito na idan sajan wallahi sai na yanka shi. Haka ne fa oga. A bursun din nan mun ci duka kamar ba gobe. To kamar a kan bursun kaga abin da Allah wa sarki ya mu kaga nan dina fa ji shatin bulala ce. Da Allah shi mura ma oga. Ina ji. Kai me zaka yi cewa? Kai. ai ni a bursun din nan abin da ya fi ban haushi wai kawai abu kaɗan kawai dai a ce wai kana caji kai ba waya ba wallahi in na kama Ibrahim ku mai raba ni da shi sai Allah Wannan yake kawai to wannan ko ba wannan magana ba ta kai mana ba haka kawai ku tashi mu tafi farauta kawai mu fa zama abin da za a yi kenan kawai zama kawai ya wuya ne ai can wajen kamar su sajan da ke su sajan su ne nan ce ka gaya musu ce ka zo ta gawa a nan gawa ba dama kwanaki ya shigo harka ce gawa ce nan a bayan garin nan Ibrahim. Sajan. Ya na ji shiru ne har yanzu alaba sarki ma babu labari fa. Wallahi na ji. Ko dai mutanen ne kuwa. Hanya kwa wata lamba ne. Ni ma kamar haka nake. Je ka gano mun kawai ka je ka dawo.
sauri fa. Suwaye, su baba ne. Suwaye, su baba ne. Suwane ne, su baba ne. Menene, menene su baba ne. Wane ne, wane ne su baba ne. Menene, menene su baba ne. Wayo, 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 su baba ne. Ibrahim, wai shi mafarki bacci muke ko kuma idan mu biyu? Ni ma haka nake gani. Ka ga iskan nan su zo mu a mafarki fa. Kai ma din? Kutumar uba, ka ga yadda daga mu wuka kuwa. Ni wannan ko ogan nasu mai gidan nan ne fa yazo fa da wuka fa zai yanka ni fa. Allah ko ni ba abin da ya fito nan naka jira biyan nan wallahi. Gaskiya ni aje aikin bijilin zan fi. Ya aje Aba da Allah sajan kakka ban kunya wallahi. Aba yana kana ga mutane suna zo mutane a farki ka zo kana wani. Kai amma ka zan cewa in sha shan da tsoron ka wallahi duk zo mun ci gutsun uwar su gaba ɗayan su. kabari kai ba gudu ba ta da baya dan mu wancan kai ya sana ran sai aikin bijilin. Da kai aikin mu ni na ba aikin bijilin. Ha gurin ba za zo ka kai aba sa Allah ina za ka Allah kamar ka zan cewa da tsoron ka ji haba ni ya kake mana irin wannan. Wallahi lazi ban karin aikin bijilin ba. Allah ya tsare Allah ya kiyaye. Amma muna kai ba gudu ba jarawa sai mun ci gudu. ba wani shege dukkan sai mun ci gudu rabu da su wallahi sai mun ci wasu. Kai ne sajan? A da ba? Gaskiya a yanzu ni dai ba sajan bane. daman jiya ne da barayi suka shigo gidanmu shine aka ce je ya nemo sajan duk inda shike shi kaɗai ne zai iya maganin su. Barayi suka shigo cikin gidan ku je da dare. Kuma aka ce kuma kana neman sajan. Sajan. Yan adawa babu ruwanmu da ko. Kai, wallahi yana haka. Kore na muku da ko. Wallahi yana haka. Ana haka.